Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan hoto da kuke gani a ƙasa na wani shahararren komanda ne mai suna Umar Fakhruddin Basha, a turkiyance kuma Omer Fakhruddin Pasha. Menene kisar wannan komanda? Kuma menene yayi yanda duniyar musulunci da tarihin musulunci ba za a taɓa mantawa da shi ba? Wannan Umar Fakhruddin Pasha an haife shi a garin Rusai ko Rus wanda yake yanzu a ƙasar Bulgaria. Kada mu manta ƙasar Bulgaria da wani ɓangaren ce na cikin daular musulunci, domin a daular Uthmaniyya ta ɗauki shekara 622 tana yi wa musulunci hidima. Allahu Akbar. A 1916 lokacin da Burtaniya ta nemi ta rusa daular Uthmaniyya, sai suka yi ƙoƙari suka tada waɗansu laraba su yi tarzoma su ɓalle daga daular Uthmaniyya a ƙarƙashin jagorancin Sharif Hussein. Ana so garin Makka da Madina su zama da ba sa ƙarƙashin daular Uthmaniyya. Da aka fara wannan tarzoma a daular Uthmaniyya, sai suka ɗauki komanda Umar Fakhruddin Basha suka tura shi garin Madina domin ya kare garin Madina. Aka yi ta gwabza yaƙi, aka yi ya yi saranda, ya ce ba zai yi saranda ba. Masallacin annabi da rauda da inda annabi yake kwance ya fi ƙarfin ya ɗauka ya dankawa ma 'yan tarzoma ko 'yan ta'adda ko kuma Burtaniya da ƙawayenta. Aka zo aka sagaye garin, hanyar jirgin ƙasa da take kai musu abinci aka rusa shi, ya zama na ba abin da suke ci banda fari, suka koma cin fara domin babu wani abinci gaba ɗaya. Allahu Akbar. Aka ce masa ka bar garin Madinan nan ka yi saranda, ya ce wallahi da ya yi saranda yana garin Madina yana cikin rauda ga shiga annabi ya ɗau garin Madina ya ba wa waɗansu 'yan tarzoma da Burtaniya, ya ce sai dai bayan ransa. Aka yi ta gwabza yaƙi, a ƙarshe sai aka naɗa sabon kwamanda Kanal Ali da ya zo sai ya haɗa baki da sojoji da suke gindin da suke tare da wato shi Umar Fakhruddin Basha, sai suka yi arrestin ɗinsa a gaban rauda a cikin masallacin annabi. Aka kama shi sai fara hawaye yana kuka. Me yasa kake kuka? Ya ce ina kuka, ina jin takaicin cewa yau garin Madina zai shiga hannun 'yan ta'adda wanda suke goyon bayan Birtaniya da ƙawayenta. Allahu Akbar. Kafin wannan da ya fahimci lallai za a yi nasara, sai tattara dukkan kayan tarihi masu muhimmanci na musulunci sai ya tura garin Istanbul, wanda a lokacin ita ce headquarter ta addinin musulunci. Umar Fakhruddin Pasha haka ya tsaya ya kare garin Madina da masallacin annabi da jininsa da rayuwarsa. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.